أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. Idan ba manta ba wannan aya an biya ta za mu maimaita ta saboda ma'ana ta dace da juna. Ubangiji subhanahu wataala bayan ya ba mu labarin abin da ya sami ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da aka kama ɗan uwan su da kaya a cikin kayansa, ma'ana an nemi suwa al-malik ba ganshi ba sai a cikin kayan shi, kamar yadda Allah ya ba mu labarin ya ce فبدأ بأوئيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه. لذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. بعد أن ذكر شيخ سكتي إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال سي شي النبي يوسف عليه السلام يشي ده سو اما تسين شنا الملك اما تسين شنا العزيز سي شي معاذ الله ما انا نيمن صرن الله ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده ان كما wanda ba shi ne muka samu da laifi ba a bazani haka ba indai har kuka ga mun kama wanda muka ga abun mu a wurin shi ne. Mun yi bayani cewa bai ce illa man saraka ba, bai ce ba za mu kama kowa ba sai wanda ya sata, saboda shi ya san ba sata yayi ba, sai ce wanda muka ga abun mu a wurin shi shi za mu kama. Inna idan la zalimun, in har mun yi haka din to ai mun zama zalimai kenan, mu kama mara laifi a madadin mai laifi wannan zalunci ne. Sai dai na yi bayani a babban satin da ya wuce cewa akwai babi na shari'a da hakan yakan halatta a yi, mai laifi ana tuhuman shi da laifi ya zanto cewa sai ya je ya ɗauko abin da ake bukata sai a ce to ai ba za mu bari ka tarwa, sai dai in za ka ba mu wani abu muriƙi a madadinka, ka ba mu wani muriƙi a madadinka, sai aka ce sai mahaifin shi ko mahaifiyar shi ta ce ni zan jira har ya je ya dawo, je ka kawo abin, sai ya zauna. Amma wannan a yaran da ne ake samu. Police station wata rana an samu wani case, wani yaro ya sun yi wani babban laifi, aka je gida ba a ganshi ba, aka bincika ba a ganshi ba, aka kamo mahaifin shi da mahaifiyar shi, aka ce su ba da lambar wayan shi, aka yi ta kira ya ki dauka, sai aka ce su kira shi da tas wayas, mahaifin shi ya kira ya dauka, ya ce dana kana ina ne, ya ce baba na yi nisa, ya ce ina son ganin ka, ya ce a'a babu ba kai ke son gani na ba, akwai dai waɗanda ke son gani na, ya fahimci me ake nufi. Ƙarshe suka anshi waya suka ce kai mun kama da mahaifinka da mahaifiyarka ba za mu sake su ba sai ka kawo kanka, ya ce ku je ku daɗu da kakana da kakana ba zan zo ba wannan. In za ku iya ku je ku daɗu duk da danginmu da wanda za ku zo, ya ce wallahi ba zan zo ba. Ina take, ya ce ayya ina mu in za ku sake su ku sake su, in kuma za ku ci gaba da ciyar da su to ga su nan ga ku. Yaran yanzu kin da haka Annabi Yusuf yace ba zai kama shi a madadin wadancan ba. Falam mastai asu minhu, inda muke kenan yanzu lokacin da suka ɗebe tsammani, istai asu bi ma'ana ya isu, an kawo alif da sinun da ta saboda a ƙara nuna mubalaga na ɗebe tsammanin. Falam mastai asu minhu, lokacin da suka ɗebe tsammani cewa tabbas wannan sarkin ba zai ba da wannan yaron ba Binyamin, khalasu najiya, sai suka ware daga al-ikhlas. Al-ikhlas shine abu ya zanto 100% tsaftatacce ne, bai samu garwaya da wani ba, ma'ana khalasu bi anfusihim, sai suka ware isu isu ayyan Annabi Yaqub su 10 najiyan, ay munajina, suna ganawa. Lafazin munajati shine ganawa wanda ba ku so wanda bai cikin ku ya ji. Ya ayyuhallazina amanu iza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul,
وإذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا غانا وصدك باء سن وان وان دبي cikin wannan littin yaji da aka shine khalasu najiya sai suka ware kansu suna masu tattaunawa isu suna masu gana ba wanda ya shigo cikin su sai su suka tattauna a cikin abin da suka tattauna suna cewa qala kabiruhum sai babban su daga cikin su yake cewa malamai suka ce kabiruhum kinnan wanda yafi su shekaru cikin su ko suka ce shine ruwaybil ko suka ce shine yaqub ko suka ce shine yahuza ba yaqub mahaifinsa yahuza ko suka ce shine amma Allah bai ce mana wani bane ya ce kabiru sai sa suka ce kabiruhum imma sinna wa imma aqlan wa imma ra'ayan ko dai zanto babban su wajen shekaru ko wajen hankali ko wajen ba da shawara da ra'ayi shine qala kabiruhum alam ta'lamu wai buku sani bane ko kun manta ne anna abakum cewa tabbas babanku kadi akhadha alaykum mawthiqan min Allah hakika ya rike alƙawari da ku tsakaninku da Allah ku yi mai rantsuwa lan ursilahu ma'akum hatta tu'tuni mawthiqan min Allah ni ba zan ba ku binyamin ku tafi da shi ba sai kuma rantsuwa da Allah la ta'tunni bihi har za ku dawo min da shi illa an yuhata bikum sai in an fi karfin ku bai ba su ba sai da suka dau rantsuwan nan daya bayan daya falan ma atahu mawthiqahum qala Allah ala ma naqulu wakeel bayan yayi rantsuwa bayan sai rantsuwa sun ba shi rantsuwan nan sannan ya ce to Allah kuma ya zanto shine sheda dangane da wannan abin da muka tattauna tsakanin mu Allah ya kaddara ya Allah yana ba mu labari anan cewa to wannan dan uwan nasu sai yake tuno musu da alƙawarin da suka dauka alam ta'lamu anna baakum kadi akhadha alaykum mawthiqan min Allah kun manta cewa kun dawo alƙawari da baba ne cewa ba za ku dawo sai inda Yusuf da Binyamin inda kun dauko shi a wajen baban shi wa min qabli kuma kun manta abin da ya faru ne a baya ma farrattum fi yusuf irin sakacin da kuka samu game da yusuf kun manta ne abin kada ya yawa mana zaka gani an fara kaiwa matsayin da babba a cikin su yanzu hankali ya fara shiga shi yana ganin abin kuma in yayi yawa za mu shiga matsala mun sa mahaifin cikin kunci game da yusuf yau kuma a ce wannan abin ya faru duk da rantsuwar da muka yi yace falan abraha al arda ni bazan ba wannan garin misra din ba al arda ana yana da ardu misra shine falan abraha al arda hatta ya'zan li abi ni bazan ban misra ba ina nan har sai in baba ne ya min izini yace in dawo gida aw ya hukuma allah li ko kuma allah ya min hukunci allah ya min hukunci shi sarki ya sake shi ko kuma wasu dabaru su zo min ga inda zan samu in kwato shi ko kuma dai wani abu ya faru ko kuma Allah ya karbi raina amma ni bazan iya komawa in kalli baban mu bayan wancan alƙawarin da muka yi wa min qablu ma farrattu fi yusuf bayan kuma abinda kuka aikata a baya game da yusuf malamin suka ce nan da yace wa min qablu ma farrattu a baya abinda kuka aikata nan da shi aka yi wannan abu amma yanzu shi daga ai zuciye shi ta fara canzawa sai jingina musu laifin wasu malamai suka ce shi ko a baya lokacin da ake cutar da annabi yusuf da aka dauko shine wanda yake ta nuna kauna a shafaka in ba kuma taro za ku tuna cewa lokacin da aka jefa shi a rijiya wasu ruwayoyi sun ce an bi shi da duwatsu shi wannan shine ke cewa haba yaro karami kun jefa shi rijiya bai isa ka ba sai kun bi shi da dutse kuma ma'ana shi zuciyar shi dai har yanzu akwai alamar tausayi a cikin ta da rangwame in an auna da tasu falan abraha al-ardh hatta ya'zana li abi naka bazan tafi ba sai in baba ne mai izini aw ya hukuma allah li ko allah yayi hukunci game da ni wa huwa khairul hakimin allah shine mafi alkhairi yayyan masu yin hukunci irji'u ila abikum irji'u ila abikum faqulu ya abana inna ibnaka sarqa wa ma shahidna وَمَا شَهِدْنَا إِلَّا بِمَا عَلِمْنَا وَمَا كُنَّا لِلْغَيْبِ حَافِظِينَ واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون وبنجي زي في
irji'u ila abikum shi wannan yayin nasu ko kuma kabiruhum da aka fadi kenan yace irji'u ila abikum ku koma zuwa ga mahaifin ku kaga nan ma ya dada tira kanshi kenan saboda yanzu shi ba zai koma ba shi yanzu kamar ya tira kanshi cikin jerin su saboda wani alkawari da ya dauka wanda ba zai iya komawa a matsayin da yaje kalli mahaifi wanda suka ma wannan alkawarin yaje kalle shi yace mun dawo baba amma ba Binyamin ba zai iya ba da haka irji'u ila abikum ku koma zuwa ga baban ku mahaifin ku in kun je فقولوا يا أبانا ممكن تقول يا بابا إن ابنك سرق للي أنك يا إساتا وما شهدنا إلا بما علمنا مو بمبارد شيدا بسيدا أبنا مكسن أن كرام أنتم بهم أنتي أيتها الإير إنكم لسارقون مكسي لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين سورة من تبا تبا قراءوا أشكم amma a ƙarshe suka yi mana wani irin abu suka ce fama jaza'uhu in kuntum kazibin muka ba su amsa muka ce jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu kadhalika najzi adh-dhalimin akai abin da akai ƙarshe sai gashi abu ya fito cikin kayan shi wa ma shahidna illa bima alimna bamu ba da shaida ba sai da abin da muka sani abin da ya faru kenan wa ma kunna lil-ghaibi hafizin lafazin al-ghaib shine gaibu duk abinda baka sani ba ana ce mai gaibu akwai al-ghaibul mutlaq akwai al-ghaibul muqayyad ga mu cikin masallaci kowa ya baro shagon shi kowa ya baro wurin sana'ar shi yanzu waye a tsaya a kofar shagonka wannan gaibu ne wanda ake kiran shi muqayyad karamin gaibu ne saboda wanda yake kofar shagonka yanzu da wanda ke kefe da wanda ke kusa su kuma ai sun san wake wurin da haka ba gaibu bane cikakke amma gaibu cikakke wanda yake mutlaqul ghaib Allah shi ya san wannan mana shi ne ya san ko me ke faruwa a ko'ina da ko'ina da ko'ina a lokaci ɗaya Allah ya san wannan ko'ina inna Allah la yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama' Allah ba abin da ke boyuwa gare shi ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir subhanahu wa ta'ala la ta ubayyi subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin abin da suka bada amsa suka ce wa ma kunna lil ghaibi hafizin ko mu san ba mu kasance masu tsaro dangane da gaibu ba ba mu san me ya faru ba ba za mu iya cewa mun san gaibu ya abin ya faru ba mu san wannan mu dai kawai mun bada shaida game da abin da ya faru wasu malaman tafsiri sun ce lafazin al ghaib yana nufin al lailu dare saboda galibi in dare abubuwan da ke faruwa wanda baka sani ba su suka fi yawa sama da abin da ke faruwa a lokacin yini na ka ma kunna lil ghaibi hafizin wasu suka ce ba mu san me ya faru da daddare ba ta iya yiwuwa da daddare abin ya faru aka dauki abin aka sa ko shi ya samu ba mu sani ba was'alil qaryata allati kunna fiha kuma ka tambayi alqarya maraya kenan idan aka ce alqarya yana nufin maraya inda mutane suke rayuwa kuma wurin ya zanto ya samu karbuwa ana hada-hada akwai kasuwanni akwai kotuna akwai masallatai akwai kuma al'umma duka kowanne sana'o'i dai akwai su shi ake kira da alqarya naka abinda ake nufi anan suka ce qaryatu misra baban mu ka tambayi misra in akwai inda zaka ka sa abinci ko ma aje a tambayo a inda muka baro din shin alqaryata allati kunna fiha wal 'iyara allati aqbalna fiha kuma ka sa ko kuma ka kira a tambayi alkan'aniyin mutanen garin nan wannan kauyen namu dan Allah yace wa ja'a bikum min al badwi min ba'di ma an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikwati lokacin da ayyan annabi yusuf suke ayyan annabi yakub suke zuwa misra yo au ba fa su kada yake tafiya ba mutanen da ke garin su ma sukan tura ayyan su su bi su a tafi tare to da lokacin da aka je misra aka yi au su a ganin su aka kira waɗannan ayyan annabi yakub dan aka shigar da su cikin gidan sarauta amma su ba shigar da su ba amma bayan an gama duk abin da za a yi lokacin da za a dawo sun fito kuma an musu awo tare suka dawo da haka sun fahimci cewa waɗannan suna da biyafa khasa baƙunta ta musamman su in sun je ana ba su wani kulawa wanda su sauran ba a ba su shine suke ce ma mahaifinsu cewa ka tambayi waɗanda da su muke shiga garin ka tambayi ƴan gidan wani da ƴan gidan wani ba da su muka je ba ka tambaye su randa aka yi ihu ake cewa ayyatu halairu innakum lasarikuna ai duk muna tare aka zo kuma aka yi bincike duk muna tare kowa yana ganin yanda aka yi binciken shi sa wasu malamai suka ce wa ma kunna lil ghaibi hafizin wa ma shahidna illa bima alimna amma ya fassara farko da muke akwai wadanda suka mai fassara cewa wa ma shahidna illa bima alimna annabi ya kula tambaye shi ce to taya akai in ba da sa hannunku akai ba dana wannan sharrin ba na yayi sata taya akai kuma aka ce an kama shi a matsayin bawa wanda kuma su can garin ai ba shari'a su bace
shin suka ce wa ma shahinna illa bima alimna mu ba mu ba da sheda ba sai da abinda mu muka sani shari'arka abinda muka sani kenan ma'ana san tambaye me sakamakon wanda ya sata in mun kama sai muka faɗa abinda muka sani shari'arka cewa in mun kama mu ba mu san haka abin zai faru shine wa ma kunna lil ghaibi hafizin ba mu san gaibi ba ba mu san me suke nufi da yasa suka tambaye mu cewa mu zartar da hukuncin laifin wanda aka kama da wannan ba dan ka kira ka tambaya ka ji me ya faru abin an yi shi ne a fili kowa ya ga yanda aka yi abin bayan an yi wannan bayanai suka ma annabi Yaqub alaihi salam wannan bayanai shi yana sauraron su annabi ne ya ba su amsa ya ce da su qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jameel asallahu an ya'tiyani bihim jami'a innahu huwa al-alimul hakim ubangi zai ce qala sai annabi yaqub alaihi salam ya ba su amsa su wadannan ƴaƴan nasa yace da su bal baridi al-amran bayan da kuka bayar labari bane kawai sawwarat lakum anfusukum amra zukatan ku ne kawai suka kinsa muku ku yi wani abu kuma kuka yi ma ba wannan bayanin ba haka yake ba ta za a ce an kama yaro kuma har a ce an faɗi shari'a irin ta nan garin kuma duk ku ci ba da shirin ku aka yi wannan kaman ba kaga akwai abin da in ya faru a ta a rayuwa an mutum ya ce ma ba da shi ba da sa hannun shi aka yi wannan abin ba zaka ga wannan sirri ne wanda kai kadai ka sani a ciki ta aka yi aka shigo aka yi wannan bannas kai ne dole duk yanda zai kare kan shi kuma wannan a shari'a a babin fiqh shi ake ce ma shubha shubha an taba samun gawa lokacin da aka samu wannan gawar a daidai wurin akwai wani mahauci ya taho da kamar Malam Umar kenan ko ya taho da dan gatarin shi da wuka sai ya shiga wanke jikin shi kasan in sun gama aiki sukan shiga su wanke alaman jini da karni da ke jiki haka ashe an yi kisa a cikin wurin da ake wanke jiki din gashi da wuka gargatari ko da ya shiga ya gama abin da zai yi mutane daga waje sai suka hango jini yana ta fita sai aka bana me yake faru ana lekuwa sai gagawa ana leka sai aka ga wani mutum sai yana ta wanke jini a jikin shi aka fita ana ihu jama'a ku taho wani yayi kisa ana zuwa aka tare shi ya haka shi shi wallahi bai ma gagawa ba aka ce gariya ne kai ka kashe shi yanzu anan da Allah wannan ya zai kare kanki kuma gawar sabon kisa ne kuma gashi a ciki ga buka a hannun shi kuma yanka wancan dan abu da ya buga ya buga ya buga ya ba mafita kawai sai ce ni na kashe shi aka je sai da aka je za a zartar mai da hukuncin kisa sannan Allah ya bayyana gaskiyar a cikin ƴan kallo da suka zo kallo ɗaya daga ciki ya kalli cewa shi ne ya kisa ya ce in na bari aka kashe wannan mutumin ba bisa laifin shi ba in na je gaban Allah kisa bi ne fa da kanshi kawai imani ya gome ya ce kai kar ku kashe shi ku dakata aka ce ya aka ya ce ba shi ya kashe shi ba aka ce waye ya kashe shi ya ce shi ne ya kashe shi ace to ya aka yi aka dawo aka ce to kai me yasa baka ce ba kai ya ce ai ba inda ko na ce ba za ku yarda ba ba bayanin da zan yi sai dai Allah ya fitar da ni kawai da haka akwai ababen da suke faruwa kada kai saboda kana dan sanda ko kana lauya ko kana alƙali kawai kai jumudi a ce ka yi aiki a ce ka gano me laifi ka tafi kai kiru sai ka zartar da laifi sai ka gama wani zai zo ya ce ma wallahi ba shi ba ni sai ka ji gaba ɗaya gwiwar ka ta yi sanyi da haka ana son a yi bincike shi ya sanya manzon Allah ya ce a hadisi ingantacce idan alƙali ya hukunci in ya yi daidai yana da lada biyu amma idan ya yi kuskure yana da lada ne saboda ya yi ijtihadi duk da haka ba za a bar shafi ba Allah zai ba shi lada amma ina ne alƙali yake da laifi da lauya shi ne inda aka baka faɗa masa shi kai ranka ya daɗe man da gaskiya kawai dai ka san yadda za ka yi ka ban gaskiya su to ga mu je wajen alƙali shi ma a bashi kaza aka je kai ranka ya daɗe ni ne ban da gaskiya amma dai ina so a ban gaskiya ya ga ajiye kuɗi naira kaza miliyan kaza a gaba da an je alƙali da ya juya ya juya kawai zai faɗi hukunci kawai ya ɗau wannan abin ya haka ya tashi ya juya ya gaba kawai an gama sai dai ka kai wata kotun daga nan har aka yanda ake cewa kotun Allah ya isa daga nan sai ka jira sai a lahira za a ɗaura shari'a amma a nan an gama za kuma a yi a lahira za a yi za a duk wata shari'a da ba a yi ta da kyau ba a nan duniya a lahira sai an maimaita ta wal qadi huwa Allah alqali a wannan ranar shine Allah ba lauya ba tafinta
da mai laifi da wanda ake tuhuma da waɗanda suka yi shari'a a duniya duk za a tsayar da kowa kai yi bayanin me ya faru Allah ne yake tambaya kamar kai saka boye wani abu ya san me ya faru kai kuma yi bayani kai alƙali ba a faɗa ma me ya ce mai bai da gaskiya ba ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqq kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya wala tattabi'il hawa kakka bi san zuciyarka in ka bi san zuciya fayudillaka an sabilillah zaka bata daga bar tafarkin Allah mutane za su dinga zuwa suna daura ka akan abin da ba shi bane yasa ba a so alƙali ana mai kyauta yana ansa idan yau aka sa DPO ko sabon commissioner yan sanda ko kuma aka kawo sabon alƙali mutanen farko da za su fara zuwa gaishe ka su ma kyauta ka rubuta sunayensu da lambobin wayansu ina tabbatar ma idan an fara kawo ma ƙarin rakibu za ka ga ƴaƴansu ne ko yaransu ko abin da ya kamata haka mutum farko sun ma kyauta ka ansa na ka yaransu ne farkon shari'a da za ka fara da ita ka ansa hannun da ya ansa ya ba zai ki bayarwa ba shi ba ko za ka da sun zo sai an kai daɗe wala ɗana ne a yi haƙuri ya ba ka 50,000 ka ansa kisa alƙalai ba a san ana musu kyauta suna ansa shi yasa akwai ayyuka wanda a zamanin a shari'ar musulunci masu aikin saboda amanar da ake bukata wurin aikin ana so a musu albashin da zai rufe musu ido gabarin kallon ko nawa za ka ba su ka je Saudiya ka ga ɗan sanda a ƙasar Saudiya in kai laifi ba abin da za ka ba shi ka birge shi ya fi ka kuɗi da dangin ku gaba ɗaya nawa za ka ba shi cin ya fi ku kuɗi duka suturar da ya sa a jikin shi kaki ne amma kana kallo ka san ba wasa a wajen wasu daga cikin su zaka ga nan abubuwan nan da ake nika na mukamai silver ne wasu gold ne aka daura musu a nan wanda in ya cire kila zai sai gidan ku gaba daya da yan gidan to ni kamar nawa zaka ba shi aiki ne daraja aiki ne mutunci Allah ya sa mu dace qalabal sawalat lakum anfusukum amra na'am tamam inna lasariqun ne ko ba sa ko na ke ji wa inna lasariqun واسأل القرية التي فيها أقبل واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون سكتي تبس نوما سكسكياني وانا انكرت يا داو ما يكينا وإنا لصادقون خلاف ما قالوا من قبل وانا ساقانا أبن سكفر إني أعبايا لو سنة سكتوا عن نبي يوسف عليه السلام لسكتي وجاءوا أباهم إشاء أن يبكون سندوا مبابانسو دريا يدري lokacin ido bai ganin nan fitin luba lokacin ba shi da wannan hasken wanda Sheikh Muhammad ibn Salih al-Munajjid a cikin littafin shi da yi bi'atu fa'ida fi surati Yusuf fa'idoji guda 100 a cikin surati Yusuf karkashin ayar yana cewa yana daga abin da malamai suke cewa a cikin hikima shine idan kai laifi kana so a yafe ma laifin to wanda kama laifin in za ka je da daddare kar ka je mai da rana an ka je da rana ba zai yafe ba kace me yasa kace ɗan uwan annabi Yusuf alaihi salam da suka tashi zuwa waja'u abahum ba a ce naharan ba a ce isha'an an ka je ma mutum da daddare duk mutum da daddare zaka ga a gajiye yake ya ka kai sauri ka biya abin da zaka biya ka bashi waje bacci yake ji galibi mutum da daddare yana bukatan iyalan shi ne su fira kai kuma ka zo mai kana bashi wani labari bai bukatan ta a lokacin tafi na uku mutum da daddare lokacin da yake tare da iyalan shi ka zo mai da labari duk labarin da ka zo mai da shi zai kalli tazarar lokaci tafi mata shi ta yi bacci kafin ka zama ba da wannan labarin ka tafi kawai ko ma me to Allah ya kiyaye gaba Allah ya kiyaye gaba da haka in za ka je ka je da daddare na hudu da daddare ba a gane fuskar mai laifi cikin duhu ba amma da rana an kazo mutum akwai kallon da an ka fara mai bayani in dai ƙarya kake kana farawa akwai kallon da in yi ma a ƙwaya idanka wallahi za ka ji ka fara rawa yanzu ji ka fara in ina da kaga maka ne amma da daddare mutum makaryaci haba sai ake kaza sai ake kaza ake ta kaza kaza ya faru ka zai zai da zubo bayani saboda baka kallon shi ba zaka iya gane ba da haka sun zo ma baban su da daddare sun ba shi labari sun ba shi labari sai suka ce mai a ga cewa ma anta bil mu'mini lana kai baba ba zaka yi imani ba zaka yadda da wannan magana na mu walau kunna sadiqin ko da gaskiya muke amma anan sai suka ce wa inna la sadiqun tabbas baba gaskiya muka faɗa ba ko kai ne babansa in ka tuno wacce magana ta baya ka tuno wannan ka auna su zaka iya dan sansanin cewa to wannan yaran daga sai suke yaran wajen nan sun kawo muakkada cewa tabbas wa inna la sadiqun kuma har a wannan karan har sun ce ma a tambayi su wane da su wane
ai a gaban sa akai kuma mu masu gaskiya ne wannan yana nuna cewa wannan karan da karfin su suke magana saboda sun sami yakinin cewa su din labarin da suke kawo wa yanzu gaskiya ne shine Allah ya ba mu labarin yace kalabal saboda da kuma busu kun amra sai shi annabi yaqub alaihi salam yace zukatan ku dai kai suka gawata muku wani ayat al'amari ku yi kuma kuka aikata wannan abubuwan da suka fadi a ayat baya cewa wasalil qaryatan lati kunna fiha wal iran lati aqbalna fiha wa inna lasadiquna ya kamata yadda ko bai kamata ba ya kawo abubuwan sun kawo abubuwan da ya kamata yadda da su to amma me yasa ya musu hukunci yace bal sawalat lakum anfusukum amra ai a can ma abin da yace kenan وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل عشان سي يجي والله المستعان على ما تصفون الله ليه شيني نكي روكو نكي تيمكو دا غري شي يا بن نصرى يا بن cin jawanan jarabawa akan abin da kuke aikatawa to anan kuma sai ayi yadda da maimaitawa me yasa ya maimaita wannan kalmar da ce musu bal sawalata kuma kusukum amra wannan shine abin da ake cewa duk mutum musulmi ya kula ko da wanda ba musulmi ba ka kula idan ka zanto mutumin kirki a rayuwa to ko da an kawo shedar ka wata rana cewa kai abu mara kyau sanin ka da akai da cewa kai mutumin kirki ne ba za a yadda ba hukuncin da aka ma na sanin ilimin da aka ma shi za a ma hukunci da shi ila ka ce wani yayi kaza ko da gaske kai in baka ba halinka bane ba za a yadda ba kamar yanda kuma idan mutum ba mutumin kirki bane sai yanzu ya tuba kuma sai aka faɗi wani kikkibe balle bi aka ce yayi za a yadda ko ba za a yadda ba ka ce wannan zai aika ai ya saba wannan inda shine ko da ka bu ka ce wallahi ba shi ba dan aika ta ba za a ce ba za a yi saurin yadda ba saboda ka saba ko ka taba yi naka baban su ya musu hukunci da ilmu sabiq ilimin da ya gabata cewa sun taba yin irin abu wanda shi kuma dan uwan annabi Yusuf babban yana daga abin da ya sanya ya ce falan abrahul ardhi ba zan koma ba kuma rashin komawar nashi yana daga abin da ke dada karfafa cewa suna da gaskiya cikin magana dan baban zai tambaya to ina wani sai shi ai komi ya ce irjiu ila abikum faqulu ya abana inna ibnaka saraka ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafi ya ce ba zai dawo ba baban karshe ne nasi ba zai dawo ba shi sai in kai kace ya dawo wanda wannan shi yayi kama da abin da ya faru da Lubaba ibn al-Munzir ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a shekara ta 4 ko ta 5 ko ta 6 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 5 ko ta 6 lokacin da aka yi gazwar Khandaq Abu Sufyan da Ghaffan da kabilu na Larabawa suka yi dan gangami suka zo za a kashe manzon Allah da musulmai a Madina aka ji aka yi gayya aka zo kafirai malan suka zo suka zage garin Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari cewa sun taho kuma ga abin da ya taho da su manzon Allah ya ce su nawa ne aka ce ai gayya suka yi ana kissa ce sananniya ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idja'atkum Allah bai ce idja'atkum jundun sai ce junudun rundunoni ne suka taho daga ko ina aka zagaye Madina ta yamma ta gabas ta kudu da arewa aka zo aka yi abinda aka yi karshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya koma wajen waccan kabilar ya zagaye garin su a karshe an ce to su zabi hukuncin da suke so a musu hukuncin Allah da manzon Allah koko wani hukunci suke so koko a bada hukuncin su wajen Sa'ad bin Mu'az dan uwan su dan kabilar su amma shi ya musulunta sai suka fifita dan uwan su to a lokacin kuma Sa'ad yana garin Madina a lokacin a cikin harba-harban da mutane suka yi ta yi da kibau a lokacin suna garin Madina da suka zagaye an same shi da kibiya yana ce yana kwance yana jinya manzo Allah ya ce aje a zo da shi bayan an je tawo da shi shine ɗaya daga cikin su yake tambayar Lubaba ibn Munzir yake cewa wai wani hukunci ma ya kamata mu zaba ne mu zabo hukuncin shi dan uwan mu ko na Allah da manzon Allah yace kai sai ka san hukuncin Allah da manzon Allah sai mai haka da wuya zai yanka kuzai kuma shi musulmi ne wanda ba musulmi ba kuma ya tambaye shi bayan an zo an yi abin da aka yi Lubaba ibn Munzir da kanshi ya kalli kanshi sai a ba ban kyauta ba me yasa na faɗa musu ai ba musulmi bane su ba annabi suka so kashewa ko sai ya koma tun kan manzon Allah ya koma garin Madina sai ya koma ya je ya daure kanshi a jikin fila da ke cikin masallacin Madina yace ba zai kwance kanshi ba har sai manzon Allah ne ya kwance shi ko kuma ya bada umarni a kwance wannan shine alamar Allah ya karɓi tubar shi
ya so yayi kama da wannan abin da wannan yayi falan abrahal ardu hatta ya azana li abi aw ya hukuma Allah li wa huwa khayrul hakimin dan haka ubangi subhanahu wa ta'ala ya ce fa sabrun jameel abinda ke kaina ko inji baban sa annabi yusuf yace hakuri zan yi hakuri mai kyau asallahu ay ya'tiyani bihim jami'an ina fata ina sa rai lafazin asa alqur'ani baba wurin zama kake nema da Allah kuma tsa mai wurin zama da Allah eh ya dade a tsaye kuma ba wani wanda ya dan yi kawai yace asallahu ay ya'tiyani bihim jami'an ana sa rai a cikin alqur'ani bi inda kaza an ce asa indai Allah ne yake magana a wurin an ce insha Allah abin zai faru asallahu ay yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu bi inda kaza asa alqur'ani indai a wurin Allah ne ana sa rai zai tabbata abin da haka ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce a yare na harshe na annabi yaqub alaihi salam asallahu ay ya'tiyani bihim jami'a ina sa rai insha Allah Allah zai zo min da su dukkanin su kalmar ay ya'tiyani bihim him lamiri ne na jami'i yaran annabi yusuf yaran annabi yaqub guda nawa ne ba sa nan a guda biyu ne annabi yusuf alaihi salam a ilimi ai ya mutu ko ba gaba wadanda suke da rai binyamin yana misra sai babban su da ya zauna ya ce ba zai dawo ba ya kamata ya ce asallahu ay ya'tiyani bihima amma sai ce bihim aka ce wannan kalmar da ya fadi shine wata kalma da zai fadi a can gaba cewa shi annabi yaqub alaihi salam yana da wani ilimi wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu akwai abin da na sani daga Allah wanda ku ku sani ba dan haka shi yana da masaniyar Yusuf yana wancan gara kuma yanzu ya fara samun kaso 80 cikin zuciyar shi cewa Yusuf ne ya rike Binyamin dan haka yace asallahu ay ya'tiyani bihim jami'an wa ana fai fai na karshe na aikisa ya kusa zuwa karshe kenan an kusa haduwa yace bal sau asallahu ay ya'tiyani bihim jami'an innahu lallahi shi Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-alim shine masani Allah ya san me ke faruwa wannan abun ni ina nan ko kuna nan kuna kaiwa da komowa tsakani na da wancan da tsakaninmu da wancan garin shi kuma wancan da ke wancan garin yana ce amma innahu huwal alim Allah shine masani shi ya san duk me ke faruwa a wannan tafiye tafiyen da ake yi da abubuwan da kuke fadi da abubuwan da suka faru a baya da abubuwan da ke faruwa yanzu innahu huwal alimul hakim sannan Allah shine mai hikima Allah shi ya san hikimar da ya san yayi tsara wannan abin yake ta faruwa haka domin duk abin da ya kawo wannan rikita-rikita fa da ake ta yi ko abu ɗaya ne hasada hasada ta sa suka fitar da Yusuf tun daga nan abubuwan nan suke ta faruwa daga wannan sai wannan abin ba zai daina faruwa ba kuma sai an ga Yusuf sai Yusuf ya dawo sannan abin zai daina faruwa da hasada ta jawo yadda suka wahala suka wahalar da mahaifinsu suka kowa sai da wahala a ciki hasada dan mai hasada ba shi kadai yake wahalar da kanshi ba kai da ake mahasaran kai ma ana wahalar da kai amma hasara wani lokaci ka je kai ta kuka wani lokaci ka je wallahi ka kasa bacci ciwon hasara ciwo ne babba Allah ya raba mu da shi wani ya ce wai aya hasidan li ala ni'mati ya kai wanda ke min hasara game da ni'imar da Allah ya min ta kuɗi ta ilimi ta sarauta ta kowace irin ni'ima ce Allah ya min kai kuma ka dage he hasara kake a tadri ala man asa'atal adab wai ka san wa kake muna nama ladabi kuwa yace asa'ata ala Allah fi hukmihi Allah kake muna namar zato ko ba diwa dan ni ba ni na ba kai na ba duk wani wanda ka gani da wani abu wallahi bai sai ba kan shi ba in har mutum yana iya ba kan shi abu to kai ma ka ba kan ka mana mutum bai ba kan shi abu komai akwai qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara komai da kake gani Allah ya sanya mai lokacin faruwar shi da dalilin faruwar shi yace wa tawalla anhum anbiya ko wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala yusuf wa biyadda aynahu min al-huzn fa huwa kazim قالوا تالله تفتأ تسكر يوسف حتى تكون حربا أو تكون من الهالكين قال
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. وبنجز يسي وتولى عنهم سيشي النبي يعقوب عليه السلام تولى عنهم سيجو يبايا قبر نسو ما أنا بايا سنقم وأنا مغانا وشي كنين ستفي شي كما سيجو يا قبادة دامواتا ذاو سابوا kowace fita an an dai a cikin su ba zai dawo ba duk fita an an sai sun dawo ba mutum daya wannan wani irin abu ne haka shine wata walla anhum ya juya baya gabarin su wa qala yace ya asafa ala yusuf ya kai can damuwata ya bakin cikin abin da ke damuna game da yusuf ah game da yusuf kuma ya kamata yace game da mene game da wannan babban ko game da binyamin ko kuma su biyu amma me ya kawo magana yusuf kuma anan malaman tafsiri suka ce abin da ya kawo magana annabi yusuf shine annabi yusuf duk shi ya janyo wannan abubuwan ke faruwa ma'ana bacewar yusuf duk ita ce silar waɗannan abubuwan da ke faruwa da haka sai farko sai ya tuno da asalin matsalar farko da ta faru ya asafa ala yusuf wannan ya nuna ma cewa mahaifin annabi yusuf alaihi salam kaunar shi ga annabi yusuf ta wuce wasan kuma a tarihi wannan kaunar ta annabi yusuf da mahaifin shi inda an tambaye ku kamar yadda malamin ke cewa a yi tambaya wai da san kauna da ke tsakanin mahaifin annabi yusuf da yusuf da kaunar da zulaika ta mai yusuf wane ne na shi ya fi tsanani zulaika ta na ta yafi me yasa so da ita mace ce okay saboda da yawan malamai suka ce ƙaunar mahaifin ta fi saboda jini ne shi ya haɗa su ɗaya na biyu abinda a zahiri ya nuna haka kuma annabi yusuf ta zarar su da ke tsakanin garin can da wannan garin maganar tafiyan kwanaki ne amma lokacin da annabi yusuf ya bayyana ma 'yan uwanshi cewa ni ne yusuf inni ana yusuf ni ne yusuf kai ne yusuf eh masana wa ahlan bidurr yace hal alimtum ma fa'altum bi yusuf wa akihi id antum jahilun qalu a innaka la anta yusuf qala ana yusuf wa hadha akhi qad manna allah alaina lokacin da suka bashi labari karshe suka ce baba fa ya makanci saboda rashin ka yace ga rigata ku tafi da shi Allah sai ce walamma fasalatil iru wannan ayarin da suka an so rigar ma annabi yusuf suna baro misra annabi yaqub yana garin shi yace ina jin kanshin yusuf wannan soyayya ce iri ce amma waɗanda suke cewa na zulaika ya fi san ce a